a dalilin manzon Allah ake daga daraja da sunan koma wane ne, amma idan yayi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ma anan zaka iya samun daga daraja a dalilin manzon Allah. Manzon Allah da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa idan Allah yana son mutum sai Allah ya kira Jibril sai ya ce masa ina son wane, ka so shi. Allah ne zai kira Jibril ya ce masa ina son wane, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya so shi, sai kuma Allah ya ce ka gaya wa mala'iku su so wannan mutumin. Sai mala'iku su so wannan mutumin, idan suka so shi sai Allah ya ce to a sauke wannan soyayyar a ban ƙasa, to sai a sauke soyayyar wannan mutumin a ban ƙasa. Don haka kawai za ka ga wani mutumin kawai mutane suna son shi, in ka tambaye su menene ma su ma bai sani ba.